Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo. A kamar yadda kuka sani sunana Suleiman Hassan, mai gabatar muku da shirye-shirye a wannan channel ta Y.M.D Hausa TV. A yau zan nuna mana adadin Bitcoin ɗin da na cire daga wannan mining na Satoshi na tura shi zuwa cikin exchange nawa, kuma in nuna muku hanyar da ake bi ake withdraw idan mutum ya haɗa abin da ya kai withdraw. Wannan mining ne mai kyau sosai da sosai, domin kana mining ɗin Satoshi Btcs kenan, kuma suna baka Bitcoin kyauta. Wasu suna ɗaukan wannan mining ɗin da wasa, suna ɗaukan sa kamar shirme, to gaskiya wannan mining ɗin mining ne mai kyau, kuma coins ne mai kyau wanda zai fito da daraja na ban mamaki. Kai tsaye abun ma da ya kamata mutum ya tunani da hankalinsa ya duba ya gani cewa shi fa wannan mining ɗin kana yi ba sa wani wai a sama talla a cikin application ɗinsu, balle ka ce wai ai suna samun talla daga wannan application ɗin suna samun kuɗi. To in ma suna samun talla daga wannan application ɗin, ka duba Bitcoin ɗin da suke rabawa mutane a duk wata, ka duba miliyoyin kuɗaɗen da suke rabawa mutane wanda suke mining ɗin Satoshi, matuƙar sun samu referral suka samu wannan Bitcoin ɗin za su iya su cire shi kuma cikin sauƙi, wanda a yau a wannan bidiyon zan nuna muku yadda na cire nawa. Kuma wani abu da za ka ƙara lura da wannan mining ɗin ka yana da kyau, wanda mining ne da kana yi idan ka zo ka daina yi za su yi suspending ɗinka, za su dakatar da kai kwata-kwata daga wannan mining ɗin nasu. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka cewa wannan coins ne mai kyau. Sannan kuma ko da in kana mining ɗin wannan coins ɗin, in baka da referral a ƙasanka, baka da mutane a ƙasanka, duk yinka a kwana biyu baka isa ka samu wannan coins ɗin guda ɗaya ba. Duk yinka baka isa ka samu wannan coins ɗin guda ɗaya ba. So ya kamata mu yi tunani mu san cewa wannan mining ɗin mining ne mai kyau. Ni wannan mining ɗin da nake jin sa a raina ya fi mini ma Pi network. Zan nuna mana hanyar da za a bi, saboda haka biyo mu cikin wannan bidiyon domin ganin yadda ake withdraw kuma yadda za ka yi mining ɗin. Shiga bidiyon. Ɗan uwa, kafin fara darasin namu, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku taimaka ku danna mana liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. So kamar yadda kuke gani gashi nan na danna na shiga wannan application na Satoshi da ake mining mai matuƙan kyau, mai ƙayatarwa, wanda za a samu kuɗaɗe sosai da sosai da shi da yardan Allah, ko daga Bitcoin da suke rabawa ma suke ba da kyauta. Ya kamata mutum ya san cewa wannan mining ne mai kyau. Idan kuka duba anan kun ga adadin Bitcoin da nake da shi, na da Bitcoin wajen 120 da wani abu. Ga Btcs da na samu wanda zan nuna muku hanyar da ake withdraw. Anan ga yawan referral ɗina, wato mutanen da suka yi register da link ɗina. So idan kuka duba kun ga adadin BTC da nake da shi, wato Bitcoin nan, wannan shine total supply na wannan coins da muke mining 2.1 billion kenan, adadin yawan coins ɗin kenan. So gashi nan kamar yadda kuke gani wannan mining ɗin, gaskiya ina shawartar mutane kada mu yi wasa da wannan mining ɗin, mu mai da hankali sosai. So su fa ba ruwan su ma idan ka fara mining nan ka bari za su suspending ɗinka ne. So kamar yadda kuke gani na danna wajen mi ɗin nan, zan zo ni in danna kan wajen Bitcoin ɗin nan, wanda zan nuna muku yadda na yi na withdraw ɗin kayana kuma ya shigo min cikin wallet ɗina, kuma zan nuna muku shi direct a cikin wallet ɗina. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyo domin ganin waɗannan hanyoyin da za ka bi ka samu ka yi withdraw ɗin yana kai kuma wannan kyauta ne kawai suke bani shi. So kamar yadda kuke gani gashi nan na danna nan, ya ba nuna mini inda aka sa withdraw, na danna kan Bitcoin ɗin. So ni ban so ma na cire Bitcoin ɗin yanzu ba, amma saboda in ƙarfafa mana gwiwa, in nuna mana cewa wannan abu ne mai kyau, shi yasa zan yi withdraw ɗin wannan Bitcoin ɗin, kuma na nuna muku yadda ya shigo min har cikin wallet ɗina. So kamar yadda kuke gani gashi na kawo nan, a can zan saka wallet address ɗina kenan na Bitcoin, zan saka adadin amount ɗin da nake so na tura. So gashi nan kamar yadda kuke gani yanzu na taho cikin Binance ɗina, ina so na saka wannan Bitcoin ɗin a cikin Binance nawa ne, gashi nan kowa ya san haka Binance take. Sai yanzu in danna wajen wallet, na danna wajen wallet zan je ni zan ji searching, zan zo ni spot wallet ɗina. So ina kawo ni nan, zan zo tunda gaskiya ban da Bitcoin a ciki yanzu, sai na searching, sai na dubo Bitcoin tunda ban sayi Bitcoin ba a ciki. So gashi nan kun ga gashi nan Bitcoin, kun ga gashi kun ga ko 00 ban da komai. Sai yanzu in danna wajen deposit, ina danna wajen deposit ɗin nan, sai in zo zan copy wallet address na Bitcoin. Normal Bitcoin za ka zo ka danna kansa. Gashi nan zan copy wallet address ɗina. Gashi kun kalla na yi copy, na copy wallet address ɗina. Yanzu abun da zan yi sai in dawo cikin wannan application na Btcs ɗin. So ina dawowa ciki zan yi pasting ɗin wallet address ɗin nawa a nan gurin kamar yadda kuke gani. So gashi na pasting ɗin ta, ni kawai na cire wannan abun ne domin in ƙara wa mutane ƙarfin gwiwa kan su mai da hankali kai. Ko gashi nan abun da zan cire, sannan kuma ga charges ɗin da za su yi, sannan kuma za su nuna mini adadin abun da zai je mini, shine wannan kamar yadda kuke gani.
So gashi kamar yadda kuke gani yanzu bayan na gama sa wannan anan zan sa password ɗina na withdraw. Dama za ka saita password ɗinka na withdraw da komai da komai. Wannan fa shi fa da KYC shi yake wucewa. Kun kalla na sa password ɗina na withdraw. So kawai abin da zan yi yanzu bayan na saka komai da komai zan zo in danna nan inda aka sa withdraw ɗin nan gashi nan kun ga sun nuna gashi nan sai in danna confirm anan kamar yadda kuke gani. So gashi za su tura mini abun nan code kenan daga email ɗin da na register da shi yanzu sai in koma kan email ɗina sai na kwafo sai na zo in paste kun ga na saka kun ga an sa min withdraw successfully gashi nan na yi withdraw na BTC na yayi successfully kamar yadda kuke gani. So yanzu abun da zai yi zan zo in danna kai kun kalla gashi nan successfully ba. So bari za mu je in nuna muku shi a cikin wallet ɗina kamar yadda kuke gani gashi nan. In na zo na danna kai kun ga gashi nan ya sa min pending. So yanzu bari mu ɗan je hutu kaɗan mu dawo za ku kalla ya riga da ya shigo cikin wallet ɗina ya sa pending yanzu za mu ɗan tafi hutu rabin lokaci. So min mu dawo mu ɗora daga inda Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Y.M.D Hausa TV. So kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking in har baka danna subscribing a wannan channel baka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing sai ku taba alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taba sai ka taba all kamar haka. Ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Barkanmu da dawowa yanzu za mu zo mu danna nan gurin kamar da kuke gani wajen meet nan muka danna za ku kalla gashi nan sai mu zo mu danna kan BTC ɗin yanzu muna dannawa me za ku gani muka danna nan kun kalla gashi nan confirm yanzu BTC ɗin da na cire ya riga da ya tafi cikin wannan wallet ɗin tawa. Yanzu kun ga adadin abun da na cire na BTC ɗin yanzu muka koma bari mu je mu koma cikin ita wannan Binance ɗin da na je na copy wallet address ɗin na sa za ku kalle shi insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba ya shigo. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun zo danna kan BTC kamar yadda kuke gani. So kun kalla gashi nan ga BTC ku kalla ya shigo. So in kai withdraw zai ɗauke ka kaman kwana ɗaya don sanda na jira na tabbatar da ya shigo tukunna in ci gaban ku da wannan bidiyo kun kalla adadin na $8 ne saboda BTC ya faɗi dan gaskiya lokacin da na fara mining ɗin wannan Satoshi ɗin a lokacin ma Bitcoin ɗin bai kai haka ba amma yana nuna min $10 ne. So in kusa yanzu dai kowa ya san yadda kasuwa ta yi raga-raga BTC ya faɗi shine ke nuna min $8. So kamar yadda kuke gani wannan shine BTC ɗin da na zo na yi withdraw kenan. Sannan sauran kuma Allah kai mu lokacin da za a yi launching ɗin abun nan BTCs shi ma mu zo mu yi withdraw saboda haka mutum mu mai da hankali mu ci gaba da mining a nan na zo ƙarshen wannan bidiyo sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo ɗin.